Yunus on the beat. Idan an bi ta ɓarawo to sai a bi ta mabi sawu. An daɗe ana raɗe-raɗin cewa mawaƙa jaruman masana'antar Kannywood ba su damu da matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya ba. So ina ganin kamar faɗar hakan kuskure ne, domin jaruman Kannywood sun fito sun yi zanga-zanga last time wanda hakan ya nuna cewa suna kishin arewacin Najeriya. Babban abin takaicin shine babu wata tasha da ta fito daga arewacin Najeriya domin ɗaukar faifan bidiyon wannan zanga-zanga da ake. Kuma na tabbata cewa da a ce wani jarumi ne daga masana'antar Kannywood ko wata jaruma ta yi wani abu ba daidai ba, da tuni 'yan jarida suna sintirin zuwa kofar gidanta, wannan yana shiga wannan yana fita don jin ta yadda aka yi aka haihu a ragaya. Sunana Abdul Dan Fefe, mawaƙi daga arewacin Najeriya kuma mai kishin arewacin Najeriya. Ina kira da kafafen sada zumunta da mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu domin yin yaƙi akan abin da yake damun arewacin Najeriya. Matsalar ba wai ta ni kaɗai bace ko kai kaɗai, yaƙin ya tunkare mu ne.